mutanen da ba tarbiyya ne da su ba me amfanin hada zuri'a da su ba su da tarbiyya ba abin nan ba su da wani rekod mai kyau gaba ɗaya a rayuwarsu sai tsiya kabiru so nawa na kira ka to in dai ni kanin mahaifinku ne to ya kamata ka fita daga sabgar yarinya tun wuri don wallahi ba za ka aure yarinya nan ba ka ji na gaya maka yawa don haka sai ku tashi ku tafi na gama magana na yanke magana Allah ya baka hakuri ka ba komai amma yarinya na yanke ita za ka aura yawa don haka ma ki tashi ki raka to ai ba sai ta ai ba kai za ta raka ba shi nake ta tashi ta raka to antin mu sai Allah ya kai mu da komai ya fi ki raka su wanda tsawon cince da shiriri ta ana so a haɗa arziki a gida kai ka shiga dawa gidan matsiyata wai yanzu tsakani da Allah wai gidan nan kamar yadda dan adam yake a gidan nan sama da mutum 20 amma gida babu ko kare ko karar kuda babu ko da ina suka kama hanya suka tafi kin ga gajiya wai ga gida ko shiru ba kowa baba yana nan salamu alaikum gida ba kowa baba ina wuni kai kadai ne a gida baba wai daga ina kuke baba ka manta kai fa kace mana kowa ya fita ya je nemi abincinsa shine muka fita nema baba yanzu haka za ku yi ta yawo kuna ta garari a cikin garin nan gaba ɗaya gabanin abokaina suna ta zagina suna ta gaggaya min magana daɗin daɗawa ma ku ba wani abu kuke kawo kuke bani ba to baba kai fa kace mana kowa ya je ta kansa to ai dole mu fita ne yanzu me kuka zo min da shi mu ba gaskiya cikin mu kawai muka ci wannan magana banza ce ku tashi ku bani guri iyalan baba iyalan baba iyalan baba iyalan baba kai kuma daga ina kuke zararo haka na dan je islamiyya ne na yi wa yara kari shi ne ce to bari zo gida ko zan dan samu abin tabawa kai da zaka kawo gida a samu a bararraka kowa ya samu ya dan sa a bakinsa kai zaka je ka nema yanzu mai ka dan zo min da shi baba ai wata biyu ba kuma in watan ma yayi abin da suke ba mu ai ba wani abu bane ba tashi ka bani guri kawai kun zo gida kawai kun cika gida kurin amma babu wani amfani da kuke wa gida kwata-kwata kawai daga ku sai kanku kawai sai iyayenku ni kurin ana ta zagi na a gari kuma in na shigo gida babu wani amfanin da zai zo zai mun wannan zagin da ake mun kuna ta yawo kamar tumaki ku yi nan ai ga can ai mana amadi ne ka ga wancan domin wancan domin ne wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yau dama ba wani abu ne yasa kika ga na jawo ki ba Allah sa wannan munafikan bata nan saboda duk abin da zan faɗa na gaskiya ya ta nemi ta kushe shi ko ba haka